Aqif TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode. Addarasu Sani, darasi na biyu, annasabu sharifu, dangane madaukaki, Sayyidina Muhammadu, shugaban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, tsira da aminci Allah sabbata a gare shi, huwa Muhammadu ibn Abdullahi, shine Muhammad dan Abdullahi ibn Abdul Muttalib, dan Abdul Muttalib bin Hashim, dan Hashim bin Abdi Manafi, dan Abdi Manafi bin Qusay, dan Qusay bin Kilabi, dan Kilabu, wa huwa hakimun, shine hakim. Wannan Qusay bin Kilabi shine hakim, tunda a baya walan mawuli Qusay bin Kilabi amara makkata, to wannan shine bin Murrata, dan Murrata bin Ka'ab, dan Ka'ab bin Luway, dan Luway bin Galib, dan Galib bin Fihri, dan Fihru bin Maliki, dan Malik bin Nadari, dan Nadari bin Kinanata, dan Kinanata bin Khuzaimata, dan Khuzaimata bin Mudrikata, dan Mudrikata bin Ilyasa, dan Ilyasa bin Mudar, dan Mudar bin Nizar, dan Nizar bin Ma'ad bin Adnana, dan Ma'ad dan Adnan, allazi yantahi nasabahu, wanda dangantakarsa take tsayawa ila sayyidina Isma'il, zuwa shugaban mu annabi Isma'il bin Ibrahim Khalil, dan Ibrahim Khalil alaihi wassalatu wassalam, tsira da mace Allah sabata gare shi. Wannan nasabar ba anan ta tsaya ba, akwai raguwa wayansu daga ciki, shine yace allazi yantahi nasabahu, ma'ana akwai wasu wanda ba lissafa ba, wanda ya su karasa zuwa har annabi Adam. Shine duk wanda zaka ji an ce misali a ce ya annabi na wuta, astaghfirullah, to wannan haramun ne. Shine yace ni tsarkakakke ne kuma na fito daga tsarkakakken dangi. Shine ayat da take cewa tuqallubuka fi sajidi, da jujjuyawarka a cikin masu sujjada. Kaga duka ma'ana nasabar shi kenan musulmai ne. Wa ummuhu Aminatu, mahaifiyar manzo Allah tsira da mace Allah sabata gare shi, Amina bintu Wahab, yar Wahab bin Abdi Manafi, dan Abdi Manafi bin Zuhurata, dan Zuhurata bin Kilab, dan Kilab, wa huwa hakimun, shine hakim. Wancan Qusay bin Kilab din kenan, shine inda suka hadu da sayyidana na Amina kenan a family, yan uwa ne. Mahaifin manzo Allah da mahaifiyarsa yan uwa ne, sun hadu a cikin dangantaka. Ajjaddul Khamis, shine kaka na biyar Nabi sallallahu alaihi wasallam, ga annabi tsira da aminci Allah sabbata a gare shi. Wannan hakimu shine kaka na biyar, ma'ana da sayyidina Amina da sayyidina Abdullahi sun hada wurin kaka na biyar, yan uwa ne. Aqif TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.